wato ita a rake abinda an matsala taimakon da an ka samu an kai mata sai da an ka rage mata zaki so 70, sai da an ka rage mata a rake zaki so 70 sannan an ka kama sai shi ta, inda ba a rage mata zaki ba masu shanta za a ga masu sai suwa za su kama yawo da ya giya saboda su kama ɗar mai mutane saboda zakinta ya yawa. Kai wannan raken da kake sha na ga kayi yawo ka zauna kayana daɗi kaji ko kuma a'a zafi kaji? Wato ni zakin yawa da jiya na rasa wani zama misalta ma shi. Na ga sai wani an gaje kana rangaji kake yi. Wato waga alkin da hagayin ta ha zuma zaki. Ka san ka zuma ko malam? Na ko san zuma cike da bai don zuru ni zama can inda gindin zuma shige. Amma ka ji bambanci tsakaninta da rake. Wato ita zuma ga baki ta ka tsaya ma ita kuma a rake a cikin kwakwalwa ta ka tsaya ma. Kuma yanzu inda a ce akwai ƙasa ciki kuma ba. Inda akwai ƙasa ciki kaga da harka ta lalace amma da yake babu ƙasa ciki kaga ga daɗi.